ba nan ko a ƙasa ne a cikin rami, to mu ɗauka bacci kawai ake, wallahi sai ka gaji. Ballantana akwai ni'ima akwai azaba. Wanda ya yi aiki na ƙwarai Allah zai yalwata mai kabarin shi, zai samu ni'imomi. Wanda ya yi aiki na banza za a kuntata masa wannan kabarin. In mun karanta mun sani. Idan aka kuntata kabarin za a matse, wannan fa matsar bata isa ba. Ko wannan matsar aka bari ai ta isa wallahi. Ballantana a ƙara matse shi. A buɗe ma mutum ƙofofin wuta, yana kallon wuta, yana kallon azabar da ake a cikin wuta. A sanya ma kunamu da macizai a cikin kabari. Yau ko cinnaka ya cije ka, ya kake ji ballantana kunama ko maciji? Yanzu a sa ka da ranka a cikin kabarin nan, kuma a yi aikin da ake a rufe, Allah ya dawo ma da rai, ma'ana ka yi doguwar suma, sai ka dawo, ba za ka iya ɓurmo kabarin nan ka fito ba, sai dai ka mutu a ciki, kana da rai fa kenan. So ina ga ka mutu. ‘Yan uwa, mun zo nan ne domin mu ga wa'azin ra'ayal ain. Muna muku a aji, muna jawo ayoyi, muna jawo hadisai, muna karantawa, amma menene a aikace yafi, kaga abin a aikace shi zai baka dama ka gyara halayenka. Dukkan mu nan mun san abubuwan da muke yi daidai, mun san wa'inda muke yi ba daidai ba. Domin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Duk abin da kake na daidai wallahi ka sani. Abin da kake ba na daidai ba ka sani. To ita kuma tuba instant ake so ake yin ta. A nan take karki ce in mun koma gida zan tuba, a'a daga yanzu da kika ji wa'azi ya ratsa ki, kike zubar da hawaye, kike kwalla, to sai ki sa a zuciyarki kin tuba daga yanzu da abin da kike kin daina. Kama tun daga jinkirta sallah akan lokaci, da daman mu ba ma yin sallah akan lokaci, to nan ne makomar mu. Da daman mu ba ma bin iyayen mu. Da damanmu muna da matsaltsalu da maƙotanmu da abokanmu, da damanmu muna da matsaltsalu da ‘yan uwanmu, da damanmu muna yin gaba, to wannan ba ɗabi'a ba ce mara kyau, ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Abu na gaba, wa'innan wayoyin da suke hannunmu, mu ji tsoron Allah akan wayoyin da suke hannunmu. Yanzu dai ga mu a makabartan nan, wata da za ka ce buɗe min kin wayan ki bani, ba za ta iya ba. Saboda mai ta san ba ta da gaskiya a cikin wayar. To wai a duniya kenan an ce ki kawo wayar a gani, ina ga Allah. Kuma dukkan abin da kai wallahi sai an bujiro ma da shi ranar tashin alkiyama. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Dukkan Allah baya zalunci. Dukkan abin da kai karami ne, babba ne, an kididdige shi an rubuta, ba mantuwa, za a bujiro ma da shi. Ga ayyukan da kai, ka girba abin da ka shuka a duniya. Tsakani da Allah yau a ce za ka yi hisabi, kai da kanka za ka makanka hisabi na adalci, da Allah wuta za ka je ko aljanna. Tsakani da Allah, so ina ga Allah ne zai ma hisabi. A zo abu dikin. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon tuba kafin mutuwa ta zo mana. Amma lallai mutuwa abun tsoratarwa ce, lallai kabari abun tsoro ne. Kuna gani na dai gani yadda na kwanta a kabarin nan, wai wannan ma fa mai yalwa ne saboda ni ina da kiba ko? Idan an tashi gwada mutum ake yi, idan mutum ya mutu ana samun zare, sai a gwada tsawon shi da kuma faɗin shi, sai a kawo musu nan makabarta. Su kuma idan sun zo za su yi amfani da wannan tef ɗin da aka gwada, sai su haka kabari daidai girman wannan mutum. Don yanzu akwai wanda ya fi ni kiba, kaga ba zai shiga nan ba kenan. Ina fata mun gane, to za a haka kabari daidai girman ka ne. So da tsakani da Allah, tsakani yanzu wata ma a ce ta zo ta shiga nan yanda na tsaya din nan, ba za ta iya ba. Sosai. Me yasa? Saboda kina jin tsoro, to ranan da za a kawo ki, ke kadai za a kawo ki a barki. Abin da zai tsaya da ke shine menene? Aikinki. Mutane suna gama birne ki za su juya baya, mala'iku za su tayar da ke su zaunar da ke, mun san wannan hali. Za su yi miki tambayoyin da kin san an san su a duniya, amma ba za ki iya amsawa ba in har ba ki da imani. Za a tambaye ki waye ubangijinki.
Allah waye ubangijinmu waye ubangijinmu kaga duk mun sani amma imanin ka shi zai karfafa ka ka bada amsa yayin da ka je ran tashin alkiyama au yayin da ka shiga wannan kabari za a tambaye ki waye manzanki waye manzanmu za a yi miki tambaya ta uku menene addininki al-islam kaga kenan Allah bai yarda da wani addini ba wani kungiyanci wani waye duk Allah bai me Allah ya yarda da shi al-islam akan musulunci za a ma tambaya in ka amsa wannan tambayoyin ka sha in ko ka kuskura baka amsa ba ka shiga uku Allah ya tsare mu Allah ya tsare mu Allah ya tsare mu dukkan wayanda suka kawo ka suka birne ka za su juya su koma gidajensu mutane sun kashi gida uku a wurin birne mamaci kashi na farko su ne 'yan anguwa wanda za su ce miskini ya riga ya mutu su suna ganin kai ka ja kanka ma ka mutu ana gama birne ka sun manta da babinka an manta da kai ba za su ƙara tuna ka ba har abada wannan su ne kaso na farko domin ai makotanmu suna rasuwa kuma ana kai su makabarta ana gama kai su makabarta za mu tsayar da ayyukanmu za mu ci gaba da harkokinmu ko kaga mun tafi yana maryam abuki tara mun tafi mun bar mamaci amma kuma mun ci gaba da mene harkokinmu kashi na biyu na mutane su ne wa'inda 'yan uwanka ne amma na nesa ba na kusa ba mana ba ɗanka ba ba babanka ba irin cousin brothers cousin sisters ba su kuma za su iya tuna kan mai tsawo shine su tuna kana kwana uku kun san me yasa za su tuna kana kwana uku wannan zaman makokin da ake zuwa a yi ana ganewa shi zai ba su dama su zo su tuna kana wannan kwana uku ana gama wannan zaman makokin shikenan ko to sai kuma ƴaƴanka da wane da iyayenka da kannanka da yayyenka su ne za su iya tuna kana tsawon sati ɗaya ana gama sadakan bakwai Allah za su ƙara tuna ka sun manta da kai sai dai in yaro na gari ka bari shine in yi sallah zai ma addu'a domin muna kallo wasu iyayensu suna mutuwa yau suka mutu gobe sun sace mukullin mota wancan ya sace takaddun gidan wuri kaza wancan ya sace kaza saboda mene ana fafutuka wurin duniyan kaga ba jimamin su mutuwan baban ba fa menene jimamin su abin da baban ya bari na dukiya to wannan zai nuna ma in ka samu kuɗi ka ci kai kato kuma ka gina lahirarka ka gina makaranta ka gina masallaci ka gina bohol ka gina gada ka gina wani abu da zai amfane ka koda bayan mutuwarka domin manzon Allah ya faɗa idan mutum ya mutu in qata amaluhu dukkan wani aiki da yake a duniya na alkhairi ya yanke illa min salat sai ayyuka guda uku su wanne ne yace sadaqatun jariya shine kai wata sadaka wacce za ta rinka gudana bayan mutuwarka hatta wannan makabartar da kuke gani aikinta shi ma sadaka mai gudana ne mutanen nan da suke aiki a makabartar nan gwamnati bata san da su ba bata musu albashi ba abin da aka musu shi yasa kuɗin da kuka hada sai muka ce a raba biyu a bada rabi a gidan marayu in an zo nan a ba su rabi ba wani mai tunawa da su da daman mu muna wucewa ta wannan titin amma ba mu taba tsayawa mu ce bari mu ba su wani abu ba ko muna yi ba ma yi wanda kuma wannan shine asalin gidan namu amma da zaka gina gida a ce tifan yashi 70,000 da Allah da gudu zaka siya ko ba da gudu ba da gudu zaka siya a ce siminti 8,000 a ce a kawo buhu 100 saboda me kana ganin wancan gidan shine gida to wancan gidan ba gida bane ga asalin gidan kana sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bih aiki da ka bada na ilimi da ka ilmantar da al'umma suke amfana da ilimin nan to ko bayan ka mutu wannan ilimin zai rinka wannan ladan zai rinka zuwa har kabarinka shi yasa duk duniya babu wanda ya kai manzon Allah samun lada saboda shi ya zo mana da addini duk wata ibada da muka yi yana da commission na lada a cikin wannan ibada shi yasa sana'a ta koyarwa ga lada ga la'ada mutum ba zai taɓa taɓewa ba aw madha aw waladun salihun yad'u lahu ka bar yaro nagari yaro na kwarai
wanda zai rinka ma addu'a bayan mutuwarka. Shi yasa wajibi ne idan iyayenka suna da rai ko sun mutu ka koyi musu addu'a tun yanzu. Duk yayin da kai sallah ko ka kafa goshinka a ƙasa ka ce rabbir hamuma kama rabbayani saghira, wannan wajibinka ne ka rinka ma iyayenka addu'a. Me yasa saboda iyayenka suna da haƙƙi a kanka, wanda ko da bayan sun mutu su rinka samun wannan ladan yana bin su a cikin kabarinsu. So don haka mu sani duk wasu ƴan uwanka da za su tuna da kai ne idan kana da dukiya, amma idan wannan dukiyar ta ƙare babu mai tunawa da kai. Don haka kada mu zo muna faɗa, muna tada hankali, muna tada jijiyan wuya akan abun duniya. Wallahi daidai da links ɗin nan ba za a saka tare da shi a kabari ba. Daidai da links ɗin nan ba za a, kana mutuwa ya zama na wasu sun soma lissafin abin da za su gada a cikin wannan dukiyar taka, kuma za su manta da kai, bal ka tara kuɗin ta haram su kuma su ci halal, ka je Allah ya ma azaba. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imaninmu. Don haka ina kiran mu da babban murya, mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, shine fa'idar zuwan mu nan wurin. Domin idan baki ji tsoron Allah kin gyara ba, mu mun yi iyakan abin da zamu iya miki, mun gaya miki kuma mun zo mun nuna miki. Idan kika shiga kabarin zaki girbi mene abin da kika shuka. Abu na biyu, idan muka juya muka kalli wayannan kabarbarin da ke kewayen mu, za mu ga signboard na an sa ko? Haka ne? Shin wannan signboard din yana da asali? Yana da asali? Ba mu karanta ba? Ba mu karanta ba? Malam Salisu ba mu karanta ba? Ba mu karanta ba? To yanzu za mu karanta. Wannan signboard din bai da asali a addini. To don haka kafin ka mutu kai wasiya kada a ma signboard. Ina fata mun gane. Kada a ma signboard. Domin yanzu da zan samu da daddare in zo in kwashe signboard din nan. Kaga a cikin kudin gongon za su yi daraja ko? Sosai. Daraja za su. So amma da yake mutane muna da wata ɗabi'a, idan wane ya yi kaza mu ma sai mu ce menene sai mun yi kaza ko? A'a, to kada ka rinka koyan addinin ka a wurin mutane. Ana koyan addini a wurin wane ne? A wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya zo da abu, ko mun kinka da abun nan dole ka bi shi. Idan manzon Allah ya zo da abu, in kana so ka bi shi, ka ƙara bin abin, sai ya zamto ka bi ta farkin koyarwar manzon Allah. Amma mutane idan ka ce za ka bi su, za ka halaka. To don haka kar ka tsaya bin mutane sun yi kaza, ai wani ya yi kaza, ni ma sai na yi. A'a, ina fata mun gane. So don haka idan muka kalla za mu ga wasu itatuwa ko? Wannan itatuwan ya samo asali ne daga wata rana